wannan kuma shagon mai wancan na kan gefen mai hulat autan ali takai da shagon sowa ko abata mai sai ta kunyi da kyau kuma ke jira wannan jiyan zai ma da masu dan bangasa sun daura gasa za ku fita da masu dan bangasa sun daura hannu za ku fita da masu dan bangasa sun daura hannu za ku fita shagon sewa a wutan alhali suna fadin da yaran suna da suna da kama wallahi ya gaji neman dauki yake ya gaji neman dauki yake ka shafa wannan da kuma da ruwa guda a nan gurin duka neman dauki yake zauna wanda ko kuma ba su ba su sha ɗauka uwan nan ta wata isanin safe da ka samu da hawa auda an zo ka dinga miƙa mai hannu wallahi sai da ban tausayi na rantse da Allah da ka dinga miƙa mu ba hawa auda na rantse da Allah da ka dinga miƙa mai hannu kulawa billahi lazi sai da ban tausayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kisa da ruya ba
Kaduna ma akwai masu ita wanda suke cikin garin Kaduna ma suke daura hannu ya suka ƙare da kai wannan tana ba yi bare-bare don Allah don annabi bare-bare ka gwada mai Kaduna akwai masu ita wanda suke daura wanda suke cikin garin Kaduna ma suke daura hannu shi don ban ya suka iya wannan tana shagon abubuwa shagon abubuwa ka nuna mai ke kuma daga makan buɗe na ka yi ba zan yi so don ba ya kai mutum nan zuciya ce da so don ba amma masu kallo an kana kun dubu shaba mati ta daina su ba za ka ba su da boka yana fashi ya fita bane a cikin samu kwanne tun da musamman man gasa ba idan aka hura ta jiki mutum za a ba ka yi lokaci idan aka ƙara busa aka ƙara duka mutum aka ƙara ma yi lokaci ka fita wannan yi lokacin muna amfani da shi ne idan ba su buga ba za mu cire su kansu amma ba ya amfani gurin cire mutum ya lokaci cirewa ne idan aka hura ta jiki mutum aka ba ka baki aka ƙara hura ta jiki mutum aka ba ka baki an cire ta wani miki biyu ba wanda ya fito ni dogon abu ina ganin wannan dandan da wanda a taɓa yi ba ko an taɓa dandan ba a taɓa yi ba na uban kaga kari irin na gudun mata dogon abu ne ya kai hari billahi allazi la ilaha illa huwa dogon abu ne ya kai hari ya ƙara kai hari na rantsa da Allah dogon abu ne ya ƙara kai hari barabar ya shiga cikin rami barabar ya shiga cikin rami ya yi kwance ya yi ne billahi allazi barabar ya yi a cikin rami wallahi barabar ya so yake wajen shura ya shiga cikin rami ya yi kwance ya yi ne a cikin rami wallahi billahi motsi ko yake jira yanzu an ɗana shakar abu da ya wata gidan shi ya ce bin allabi la ilaha illa huwa motar mai martaba sarkin zato wannan shekarar ba za ta wuce gurin ma gaba yanzu shagar abu ya ce wallahi wannan shekarar ba za ta wuce gurin ma gaba sai ga mu abu to shagar abu to shagar abu to shagar abu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu za a yi ba wani yanzu za a yi ba wani saura saka da goma su sha ruwa dan Allah dan annabi shagar abu ko bare kan mu kare su cikin goma nan a yi ba dan Allah dan annabi saura saka da su sha ruwa dan girman Allah bare ka kawo mishi dan Allah bare kawo shi bare ka ta kamanta Kaduna ta ga ce yan Kaduna suna yin ta saura ni biyar ku sha ruwa ka shagar abu shagar ayyuka sai da tsari ya wuce kai yake jira ka tayo ka tarar da shi shagar ayyuka wannan ni shagar ayyuka sauran sakon ku sha ruwa shagar madiya zai da su sha ruwa wallahi ni gana masu yin fada to shagar ayyuka alin ba ta yi suka ka jara hannunka shagar tanko ka jara hannunka
na rantse da Allah billahi la ilaha illa huwa rabbuka Alin bata isarka ya ce me zai gani haka Alin bata isarka ya ce me zai gani haka me yake shirin gani in ji Alin bata isarka ya ce me zai gani kuma me yake shirin gani in ji Alin bata isarka ya ce me zai gani kuma me yake shirin gani in ji Alin bata isarka ya ce me zai gani kuma me yake shirin gani na rage da Allah idan aka ƙara maka baki da baki da ya amince da su wallahi sun matallahi idan aka ƙara maka baki da baki da ya amince da su sun yi miki ɗaya da sakon 30 a banza a wafi shabu amadi idan suka yi duka kullum ba su buga ba dukkan suka ba su rasta mun cire su idan suka yi wannan biyu su mutum ba su buga ba dukkan suka ba su rasta mun cire su wallahi wannan mutum ko ba su buga ba duka ka ba su rasta duka mun cire su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un illa allazi barbara ya dikra fi shaban mada wallahi tallahi barbara ya dikra fi shaban mada shaban abu ya tsara gidan shi illa allazi shaban abu ya tsara gidan shi sun yi bidiyo da sakon 45 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wani Allah na wani Allah na wani za mu da dan ruga za mu ci wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya dan bai a cikin da an samu bashi wallahi an samu bashi an samu bashi kafa shi tana haka da an yi ko da kafa shi bashi su ke nan kafa shi tana haka da an yi ko da kafa shi bashi wallahi duka ne kawo warware duka ne kawo warware wallahi duka na wani da Allah ya bai da da mu banza da cire shi billahi la ilaha illa huwa samu bashi ya azanka kun yi miki da dambe kun yi miki da dambe na rage da Allah ne ki fito da dambe ku da wuta billahi la ilaha illa huwa kun yi miki da sakon goma na rage da Allah tun da aka fara damben gasar nan ban ga damben da bai kyau ba irin wannan ko ban sha'awa ba yi da shi ko kai ba ka magana an samu shi a kan yaran ka idan fa bai yi ba idan fa bai yi ba wazaro shi dai idan ba kai bai magana ba ni da ga magana bai magana ba ni na ya mutum mana shago a wuyo ba mu sani ba ko an yi ciwo kun ƙarshe za ka yi aiki amma da billahi alladhi la ilaha illa huwa idan baka buga ba shago a wuyo na rantsa da girman Allah idan baka buga ba billahi alladhi la ilaha illa huwa wannan ya rage gare ka sauran ku sakon biyar billahi alladhi la ilaha illa huwa sauran sakon biyar shagon Ahmadu ka busa musu su sha ruwa ka busa musu su sha ruwa ko shiga minti uku ƙarshe ba haka ne yana da mashi ruwa na rantsa da girman Allah ba da ƙarfi billahi alladhi shagon Ahmadu ya riga ya gama da kai gaba ki daya ya danna malamai kaji sun ci kuma wallahi malamai ba su tashi a banza ba na rantsa da Allah shago a wuro ka danna malamai kaji sun ci ba su tukuri a banza ba autar jallu aiki da muka yi ya yi a kan na masa'ali ba ka yi addu'a ba na masa'ali ba addu'a mun yanke zabi biyar a kan na masa'ali an raba mu ƙananan almajirai sadaka kuma kaji biyar sai ya aiki na masa'ali billahi allazi kaji sali ga gando na masa'ali wanda da kaji biyar a kan shi zabi guda biyar an raba mu ƴan ƙananan yara billahi allazi kuma ƙananan yara sun fita da wannan yaran da Allah shago aure sai ku sakon da miki 30 billahi allazi la ilaha illa huwa idan aka tashi aka shago aure na rage da Allah aka bari aka tashi haka sai na ba hukunci wurin kula abuci kuke kana ganin gidan da ban yau yanda yake Allah ka hadari kuma ya wade amma akan ne sun dare amma mu ba mu san dare ba wallahi sai ni na rage da Allah shago aure idan aka tashi haka ka ba
tashi na rage da Allah to ya samu point ɗaya tashin mi zai wannan ne adadin bayan wannan bai tashi ai shi barbare yana tashi shi wannan bai tashi dan ba su da noma na da kai ka daura hannunka sai a cikin fili za ku daura hannu na rage da Allah sura sakon 30 sakon 30 billahi allazi la ilaha illa huwa shafu aure in za ka ne ko ni zan yi wannan damban da kai na rage da turan manzon Allah shi ne sai ma sai ya bije ya ku banne sallar sa sura sakon 15 na rage da girman Allah shafu aure billahi allazi la ilaha illa huwa ku daura hannu ku da kai ko ba mu da lokaci Allah shafu aure shafu aure sura sakon 15 dan girman Allah shafu aure ka taimaka kuma ba da dai nake da shi dan da zai iya yanka shafu aure dan kalmar la ilaha illallah ku taimake ni kuma ba da dai nake da shi dan girman Allah shafu aure sura sakon 5 dan Allah dan annabi shafu aure ka taimake ni dan girman Allah shafu aure ka taimake ni kuma ba da dai nake da shi a dan girman Allah ka taimake ni da sura sakon 3 la ilaha sura sakon 2 sura sakon 1 shafa amadi kama mai hannu in farin shigo cikin gini kan shafa farko shigo cikin gini ku zaga da barbare wuta wada wuta wuta Alin bata isarka don girman Allah ka bari a yi cikin kurkuku shaban sarko kai kada muke da shi shaban sarko na rage da Allah shaban sarko gudu ma ana mutum da muke da shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un alin bata isarka dan buga kajin mai taro yakin da ci alin bello ya ci da alin ya ci da haɓar yan sanda ya ci da su kasara ya roza ka iya kuwa ya ɗin da ya zai yan muka da zai ba rana ya roza ka iya kuwa idan Allah ka yi mu ranar alamin akwai gagarumin wanda gani ya mutu da mun zai ka azami kurkuku ya mutu ya ne ya mutu Alin, ya bai magana kan wanta. Kan da ba a cikin ya idan Allah ya kai mu gobe autar dan munza sarkin matasan ya gudu ma dan bara uba zai damba da shi da dan shedda Mustafa dan shago yayin dan Alin zai damba da shi da Mustafa Kulawa Allah ya kai mu gobe da shi da kartuwar shagon alabo idan Allah ya kai mu gobe akwai damba da muka sa guda biyu da idan mena fiki
shago amuri babu mace a yau a yi gobe dan dambe kowa da kowa ya duba ya kalli gidan dambe Allah ya yi hadari kuma ya watse wasu ba su tawo ba amma rashin tawowar su ba zai hana ba sabida haka kowa ya kalli gidan dambe kada in zo ba mutum kudin abinci kada in zo ba mutum kudin abinci kowa ya kalli gidan dambe kada in zo ba mutum kudin kowa da ya kalli gidan dambe kan kamu kudin abinci ce zai rada mu wayo wallahi shagwa sun yi minti daya sun yi minti daya shagwa amadi ba hagon manca dan jirgin Allah ba hagon manca da kawo shi idan Allah kai mu gobe autar dan mun da sarkin matasan da ne yana jami'a da baki daya ko da an iya bare an yadda zai yi dambe da shi ne dan shaddadu Mustapha yayin dan Ali sai idan bada shi da samu san kudawa dogon dan Jamilu zai idan bada shi da zarkuwar shagon alabo rana alamisi don Allah ce ma ku gagarumin ajo wanda za a yi ma dan Ali wannan damba ko ba za ku ga ku ba an da ba za ku ga ku ba ka dole da an ka ina ce na da mu za ta fi ina ce ina ce fi ina ce kai ba ba aure da kike jira ka dara mun ta mana haka take babu mata cikin fa babu mata kai kuma taran fa taran ina nan da kai wallahi da kai wallahi haka ne babu mata haka ne ina ku samu ta ba ni kai ba